jawful fara majalisi na 144 shekara ta 1442 ta hijira 2020 miladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي المصطفى وآله أهل الصفاء ومن والاه من أهل المودة والوفاء. اللهم آمين آمين. أما بعد، اللهم آمين يا ربي. اللهم آمين اللهم آمين. التعقيب التاسع، bibisan doki na tara. ina da tattauna nassin da muka karanta daga cikin littafi mai suna tarihu dimashqa min al-mawdu'at allati atharaha ibn asakir afallahu anna wa anhu wa tajannaba ad-dukhul fiha ma'a misas al-hajati ilayha qabla al-hukm ala marwiyat abi hurairah bis-sihhati al-mutlaqa mawdu'u tahdid al-waqt alladhi aslama fi hadha al-insan. daga nukdodin da suke motsa tunani na mutumin da yake son sanin gaskiya game da riwayoyin ma'aikin Allah, nesa ga wannan jarifi da malaman hadisi suka yi wa mutane a cikin nukdodin muhimmai wanda shi ibn asakir ya kawo ta tarjama abu huraira, sannan bai munakashar maudu'in ba, tare da maudu'i ne mai mutukar muhimmanci. shine takamaiman lokacin musuluntar abu huraira, domin dai farkon al'amari na sharaɗin ingancin riwaya musuluntar mai ruwaitar da hadisi. da haka akwai buƙatar a san takamaiman lokacin da ya musulunta. wa zalika qad zakara fi iddati amakina. me yasa na ce tana da muhimmanci shine irin abubuwan da yi a gurare da dama. anna subata abi huraira lin nabi sallallahu alaihi wasallam maganganun da ya kawo akan muddar musuluncinsa, takamaiman san da ya musulunta da tsayin muddar suhubarsa, to ya kawo maganganu daban-daban, kuma na bi asanidin duk sun inganta. shigen tarihin musuluntarsa yana kama da tarihin hidimar Anas bin Malik. rashin takamaiman lokacin musuluntarsa. na kyale maudu'i na farko wanda shine takamaiman shakhsiyarsa da suna da na mahaifi saboda fadinta. na kirga magana sama da 60. na'am, kowace da isnadi, mafi yawa sun inganta. wannan kaza, waccan ta ce kaza, waccan na kirga sama da 60. to amma saboda rashin muhimmancin ta dangane da riwaya, wannan na kyale ta, amma batun shigarsa musulunci muhimmiya ce. zakar ana damar salasa sinina naqalan an abi hurairah. da farko da ya ce shekara 3 ita ce tafi shahara da sanuwa. ya ciro wannan daga abu hurairah juz'i na 67 shafi na 318. sahibtu rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam salasa sinin. yace ya abuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 3. thumma rawa bi asani da sahiha. sai ga wasu isnadan daban kuma duk sahihai. shafi 317. anna tilka suba damat 4 sinin sanawat. ta abu hurairah shekara 4 yayi. shekara 4 yayi a suba. to wannan riwayoyi suna musa magana cewa a Khaibar yayin musulunta. zai zama in wannan riwaya ta inganta wanda ta inganta, kidan ya musulunta kafin Khaibara da shekara 1. summa rawabi isnadin sahihin صفحة 318 عن أبي القاسم عن ابن غيلان عن المزكي عن السراج عن اليربوعي عن أبي الأحوص عن بيان عن قيس بن أبي هازم قال أبو هريرة سئلت رسول الله صلى الله عليه وسلم 6 سنين أقل ما كنت. sai kuma kawo ta riwayar sahihiya
daga ita ma Abu Huraira cewa na abuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 6 a akalla ma kuntu cikin cikar hankali, mafi cikar hankali. To idan wannan ta inganta wadda daidai da isnadi ta inganta, ya abuci annabi shekara 6, kina a shekara ta 4 ya musulunta. To matsalar shine wacce ce gaskiya a ciki? Me yasa take da matsala? Tunda yanzu gashi mun samu ruwa da ciki cewa shekara 6, kenan ba a da takamaiman daga yaushe ya fara riwaya, bayan musulunta sani ko tun kan maye musulunta ke riwayar. To in uku ta tabbata gami 6, kenan ya shekara 3 ta wani gun yana ruwayar hadisai ba tare da ya musulunta ba. In 4 ta tabbata gami 3 gefe yana da riwaya ta shekara 1 ba a yana musulmi ba. Addini ba wasa ba ne. A tare riwayoyi irin waɗannan daga mutumin da ba da takamaiman sadda musulunta, riwayoyi duk sun nuna cewa ya inganta daga gunsa, ya ci shekararsa 3 suhubarsa da ma'aiki, mana shekara ta 7 musulunta, wata ta ci shekara ta 6 ya musulunta, wata riwaya ta ci shekara ta 4 ya musulunta. Dan bambancinsa da Anas, shi Anas magana hidima yake, don sadda yin musuluntan ma ba musuluncin kansa, mana ba shari'a kansa. In ma ya shekara 10 da yake faɗa, akwai shari'a kansa? To wannan an duba insha Allah shafi 318 a ga wannan riwaya da isnadi sahihi. Wa adha min kulli dhalika wa ajabu, abinda yafi duka wannan tada hankali da ban mamaki, ma akhrajahu Ahmad, shine riwaya ta 4 ta tarihin muddar suhubar Abu Huraira, wadda Ibn Asakir bai kawo ta ba, amma Ahmad ibn Hanbal ya kawo wannan magana wadda tafi kowace ɗaura kai, kuma abin mamakin jama'a ita ma da isnadi sahihi, ita ma ɗin kuma daga Abu Huraira, irin riwayar Anas dai duk daga Anas, shi ma nan daga gare shi. To na ga ladani ya zo, sai mu yi sallah, bayan mun idar sai mu ɗora a inda muka tsaya.